tsara kudin tsara izinin ka ne ni na san ba ni nake yi ba alala mai yau ma ka san rabbana komai in kan sha bayyane salatukan nan masu tserewa dukan lokaci ka yi wa habibin nan da nake tafiya samun sassafal ya cikin ruhi ala abu tabbaci na san kayan rabbana na gode albarkar Hey, Bana, come on out. الصلاة والسلام عليك نور الهدى الصلاة والسلام عليك بان الندى السلام عليك الهدى لبيك عمتي أمسى من نفوجا بذرني كميا أبيك روح السلام عليك يا عزيزين عزيزا والكم السلام عليك جركي أجيبا وكيني مفتا سلام عليك وكرم الله وكيك أبدا na halitta mai kare shugabana ba bisa dangaita kowa da maular kare sai ka so a samu in ka so kuma gefe a jijjire kowa babu ne a halitta kuma ne akwai kare wanda ya yi kawai da wani ɗalibi ya shiga gari dan dankali nake samun kyaure na shiga damuwa soyayyar ka ne ke tsakamin shakki zartaki kuwa dan samu da samu sirrin zanka na hauke dukkan ba sirrin samuwar samuwa san kawai shugabana mai gidan anbiya wanda sai san kai gatan su ne kowa in ya zo kafin yaushe sai ya yi shirgar kare har wasu cewa masu ne da masu zo al'ummar kare domin sun sani kai kare na yake yi wa tarihi da kai ake yi wanda jinsin ni'imomi babban uba don ka ya wuce ya wuce ni in an yi ba zai gan shi ba don kai kai hakika da roƙo mai kira don kanka ba don kai na da roƙo a mai ka abin da zai bai sanar ka ba ya yi kumuni na kuma da alaka da tabbatar da ni a cikin hanyar ka duk ya ga na barka zuciya ta ta kalli wajen ta kare a gaida ya kare rabo manzan Allah gaske da ne ma yaushe za mu yanka ne ya shugaba mai gina ya kare rabo manzan Allah gaske da ne ma yaushe za mu yanka ne Nera yayi ba nuro da yaushe da narita Allah ka tsara ba ni kada ba da fara gare ni yayin da ka so ka tsara kai ka samu kisan wani bin nan na ga babbar makama kare da din sanadi ba wanda ka ba mai rid anabi wannan da ka aiko ka ba shi ganin mutane ta ali ne sanadi da kaudade wanda ne ai bai da wata ba
Ya Habibu shugaba a fadar Allah sai da mai tuwani kai mukamin da ba tamkarsa a mai natal akarni na da uwar da ba mutunci da tuta umul hasarai ne sai ya dafa da kula zara ya ma al'umma zuciya na guda mai samun zai da mai da alami ga idanu ya da ganin da kamun mutane sai da duniya wace ya cikin ka ya ma karkabar na bibi ni kai da ke gani ma shugaban rujukan halitta da tambari ya tabbatacce kai rabar homi kai rabo habibi sun rabar sarai ce hanyar gace ta kai hadisi a daji damuwa da kauce ba abi da muka je ba samu ba san ba ta nema da tire na hanyar su mai bakar ba sai ke ga kuci ya ba san cikin ruci na ta a cikin karfe da ke aiki ya zai da mai bakar kamar ya yi zanyi na daga kama kuma kama wani ne mai ya mai kan kashi gaba ina ta kare ba ya gani ka na barka kaya mun mahauka gare mai ta alale ka kasance mai asaba ban fashe ba Allah